arziki ne Allah ya koro maka kana gida fa kuluhu hani'an mari'a ku ci a huce babu komai akan ku amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zabe shi billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci na'am ka karbi kudin ka cinye ka zabi wanda zai adalci ka zabi wanda zai daidai wannan shine wayewa a cikin siyasa amma ka zama ba gidaje kawai wani zo dauki kudin ka ya sata kuma ya baka kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a kuma ka san zai sata kuma ka san zai